Assalamu alaikum mai sauraro a gurguje. Kafin ka kai ga kallon shiri mai dogon zango na labari na, zan yi maka wani ɗan tsokaci da ya kamata a ce dukkan masu bibiyar wannan shiri sun san sa kafin su kai ga kallon na wannan satin da za a sake a yau ranar Juma'a 9 ga wannan watan. To mai sauraro, kafin komai dai dukkan mai kallon wannan shiri mai dogon zango na labari na tun daga tushe kawo yanzu zai ga sauye-sauye da canje-canje wanda da babu su a yanzu kuma an samar da su. Kacokan mai jan shirin ma'ana Nafisa Abdullahi jarumar da take jan shirin a baya, ita daga kanta ma an samu canji wanda a yanzu ba fuskar da aka saba gani ake gani a halin yanzu ba, domin kuwa wannan jaruma Nafisa Abdullahi bisa ga wani laruri jarumar ba ita ce ake ci gaba da haska nuna fuskarta a cikin wannan shiri na dogon zango na labari na ba, wanda aka musanya ta da tsohuwar jarumar nan ma'ana Fati Washa. Ba iya wannan ba, shi kansa ɗayan jarumin ma'ana Mahmud wanda kuka fi sani da saurayin ita kanta Sumayya a cikin wannan shiri mai dogon zango na labari na, a yanzu fuskarsa ba ta haskuwa a cikin wannan shiri. Ga dukkan mai bibiyar wannan shiri zai ga a halin yanzu ba wannan jarumin ne yake gani a matsayin Mahmud ba, domin kuwa an samu sauye-sauye. To kafin nan mai sauraro dai muna roƙonka dan Allah, idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing sannan ka taba alamar ƙararrawa domin samun zafafan bidiyoyinmu da zarar mun daura. To kuma ka ci gaba da bibiyar Saira Movies channel wanda ita ce za ta rinka kawo maka wannan shiri mai dogon zango na labari na ƙarƙashin gudanarwar Amina Saira, domin ka ci gaba da kallon wannan shiri ka san kuma me yake tafi a cikin wannan shiri kuma ya zama kana jin daɗin kallonsa. To mai sauraro, gurguje dai abin da muke tafa da shi akan wannan shiri cewa yanzu bisa ga dalilin na ayyuka da suka yi mana yawa, ko da duk da a halin yanzu wannan shiri mai dogon zango ma a yanzu haka yana premier inda zaka je ka kalla a cikin Saira Movies channel wanda ake ɗora wannan shiri mai dogon zango. Amma mai sauraro, ko da zaka ga wani canji ko baƙuwar fuska ko wani canje-canje da zai zo mana a cikin wannan shiri, mana roƙonka daga mana uzuri domin ayyuka ne suka zo da hakan. Dukkan wani abu baya ɗorewa, ko canje-canjen fuska da zaka samu wanda jarumar da ake haskawa a baya ya zamana ba ita ce ake haskawa a halin yanzu ba. Mun gode da jibirin kallon ka, mun gode a danna mana subscribing.